baran gama a duniyan identity politics ba rainin wayo da ya wuce mutum ya juba idan ka ya ce ma baka da kabila. Mutane suna daukan wannan abin da wasa ne, yadda me yake da su ne masu kare ta'addancin fulani na jeji da na cikin gari da masu ke ba su kariya da malamansu da 'yan siyasa suka ɗauko wani hanya yanzu sun daina ma maganan kare 'yan ta'addan da suke jeji, sun ɗauko magana ne na asali, cewa kai baka da asali, malam bahaushe shi ba kabila bane, cewa in fact kalmar ma gaba ɗaya cewa suke ta faɗo ne kawai, babu wani kabila da ake kiranta Hausa. Su kuma Hausa suna tabbaci wallahi tallahi ba cin mutunci a duniya when it comes to identity politics da ya wuce a ce ma baka da kabila. Wallahi tallahi ba ku san effect na irin wannan abu bane, saboda duk wanda ya jubi idan ka ce ma baka da kabila yana nufin baka da asali ne. Idan aka ce ma baka da asali kuma ka zama hoti ne, ya zama baka da ta cewa baka san waye ne kai ba, baka san ina zaka je ba, baka san ina ne rayuwar ka ya fuskanta ba. Abinda ake kokarin gaya ma kenan, kai kuma ka zauna kana bacci, wani yana ce ma kai baka da asali, baka san waye kai ba, baka san ina zaka je ba. A dai je ci gaba